A yau shirin namu za mu tattauna ne akan yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Nijar. Domin sanin me yarjejeniyar ta kunsa, ku kasance da mu a cikin wannan shirin masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin, inda a yau shirin namu za mu tattauna ne akan yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ƙasar Algeria da kuma ƙasar Nijar. Yanzu haka Algeria da Nijar za su buɗe sabon shafin haɗin gwiwar man fetur. Ministan man fetur na Algeria Mohamed Arkab, wanda ke ziyara aiki a Nijar, ya gana a wannan litinin da sabon ministan man fetur na Nijar Hammadou Tine. A cewar sanarwar ma'aikatar, tattaunawar ta mayar da hankali ne kan halin da ayyukan da Sonatrach ke ciki a Nijar, musamman ci gaban aikin bincike da samar da man fetur a filin Kafura da ke arewacin ƙasar Nijar. A matsayin Tine, Sonatrach ita ce babban kamfanin mai kula da man fetur da gas na ƙasar Algeria, kuma kamfani ne mafi girma a Afirka. Wannan fanni yana aiki a duk matakan da suka shafi makamashi, daga bincike, haƙar mai da gas zuwa jigila, sarrafawa, sayarwa. Kamfanin mallakin gwamnatin Algeria ne, kuma yana ɗaya daga cikin manyan kamfanonin makamashi a duniya. An kafa shi ne a shekara ta 1963. Yana da dubban ma'aikata da kamfanoni masu alaƙa a ƙarƙashinsa. Yana fitar da mai, gas, kayan fetural. A takaice dai, Sonatrach kamfani ne na gwamnati wanda ya zama ginshiki wajen tattalin arzikin ƙasar Algeria da samar da makamashi a ƙasar Algeria. Sonatrach yana da hulɗa ta aiki da Nijar, musamman ɓangaren makamashi. Wannan hulɗa ta haɗa abubuwa kamar haka: ayyukan man fetur a Nijar. Sonatrach ta koma yin aiki a filin mai na Kafura a arewacin Nijar, tare da haɗin gwiwa da kamfanin mai na Nijar Sonidep don bunƙasa haƙar mai da gas. Sonatrach na shirin gina sabon ma'aikatar fetural a Doso, wanda zai fara sarrafa kusan ganga 30,000 a rana, sannan ya ƙaru zuwa ganga 100,000 a rana. Wannan zai taimaka wajen samar da makamashi a cikin gida. Sonatrach za ta horar da injiniyoyi da masu fasaha na Nijar a ƙasar Algeria domin su samu ƙwarewa aiki mai da gas. Wannan zai haɓaka dangantaka tattalin arziki. Kenan za mu iya cewa wannan haɗin gwiwa na nuna cewa ƙasar Algeria da Nijar suna kusantar juna a ɓangaren makamashi, musamman idan aka yi la'akari da 'yan matsalolin da aka samu a shekarun baya, abin da ya shafi diplomasiya. Menene ra'ayinku akan wannan yarjejeniya? Ku bayyana mana ra'ayinku, amma kamar nan, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Da zaran mun samu labari za mu zo muku da shi. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah